Idan da a ce yau kasar Amerika da Ingila za su harba makaman nukiliya zuwa Rasha, su ruguje manya-manyan biranen Rasha, sannan su kashe shugaban kasar Rasha wato Vladimir Putin da shi da mukarrabansa, to Rasha tana da wani shiryayyen tsari na ramuwar gayya mai suna Deadhand, wato mataccen hannu. Wannan tsari yana duba ko ina a Rasha inda ya ji alamun harin makamin nukiliya, tun daga yanayin zafi da radiation. Zai saurari umarnin Putin da hedikwatar tsaro ta Rasha daga birnin Moscow. Idan ya ji shiru babu amsa na wasu kwanaki, zai kaddara cewa an kashe shugaban Rasha da 'yan kasarsa. Nan take Deadhand wato mataccen hannu zai harba makaman nukiliya guda 4,000 zuwa Amerika da sauran yankunan duniya, ta yadda za a yi mutuwar kasko. Ka sani kasar Rasha ta fi kowace kasa a duniya yawan makaman nukiliya, ta fi Amerika.